Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku waɗansu abubuwa 5 da ya kamata duk wani mai amfani da Facebook ya san da su. Tom. Mun daɗe muna ta bayani akan WhatsApp. Yau shine muka ce bari mu kawo Facebook ziyara. To waɗannan abubuwa guda 5 da ya kamata duk wani mai amfani da Facebook ya san da su sune kamar haka. Akwai like button, akwai wasu sirrika da ke cikin shi, sannan akwai delete search, akwai dark mode, akwai hide number, akwai download video. Wayannan kamata ya duk wani mai amfani da Facebook ya san yadda ake yin wayannan abubuwa. Tom, da farko dai zamu kai Facebook ziyara duk da like ne Facebook din da zan shiga, amma shi ma wannan Facebook din zai yi wayannan abubuwa. In normal Facebook ne da kai, shi ma za ka in normal Facebook ne da kai wato ainihin za ka yi duk ka'idojin da na ba a nan like duk za ga abubuwan ba tare da kaga abubuwan sun cancanci ba. Tom, abu na farko shine na ce like button. To wannan like button din da kuke gani yana kunshe da abubuwa da yawa, ba iyaka like da yake kunshe da shi ba, duk da za ku ga cewa kawai like alamar like ne anan. Misali mutum ne ya daura hoton bai burge ka ba, kaga bai kamata ka yi like ba, sai wani kaga yayi like, wani ya burge shi, wani hoton akwai haushi ko menene, duk sun riga sun tanadar muku abubuwan da za ku yi, amma mu mutanen mu wasu ba su sani ba, wasu kuma ma sun sani amma ba su amfani da shi. To yanda za ka yi shine za ka danna wannan like button din ne ko ka taba shi sau ɗaya, kana danne shi zai kawo maka waɗannan abubuwan guda 6, ga like, ga love, ga alamar dariya, ga kuma wato ainihin alamar abu ya burge ka ga abu, sannan ga kuma sad wato alamar da zan ce, sannan ga angry kuma jin haushi kenan. To in abu ya burge ka sai ka taba mishi like, in abu ya burge ka ko masoyiyarka ko masoyinki ya ɗora wani hoto haka kina son kawai sai ki taba love. In wato ainihin abun ya baka dariya shi ma ga na dariya, in kuma abun ya dan burge ka haka wow, ga in kuma abun alhini ne ga sad, in kuma angry ne. To misali wannan hoton ya ƙayatar da mu, misali sai in taba wow din, misali aka ga cewa na taba wow, shi nan gani ga alamar nan ta canja, ni na yi wow kenan, sauran kuma sun yi ainihin liking. To wannan shine sirrikan da suke ƙarƙashin like button. To abu na biyu kuma shine delete search. Wani lokaci mutane za ka yi searching din wani abu a Facebook kuma kana so ka goge shi gaba ɗaya, baka son ka gan shi a gurin search list ɗinka, baka san yadda za ka yi ba. To yadda za ka yi shine za ka shiga search button ɗin ne. Idan ka shiga misali ga search ɗina, ga abubuwan da na yi searching, to abubuwan da na yi searching su nake na goge su. To yadda zan yi shine daga nan sama bangaren dama ga edit, zan taɓa wannan edit ɗin ne. Idan na taɓa wannan edit ɗin ga abubuwan da na yi searching gaba ɗaya, to misali su nake na goge waɗannan abubuwan da na yi searching. To ya zan yi in goge su? A gaban kowane abu da na yi searching ga dot guda 3, zan taɓa wannan dot guda 3 ne, gashi nan ya nuna min delete. Ga delete nan zan taɓa wato ainihin wannan delete ɗin a nan ƙasa, na yi deleting ɗinsa kenan. Sannan misali ga wannan masu nake ƙara goge shi, ga ƙasa shi ma ya ƙara nuno min delete, zan goge. You delete activity, you deleted an activity. Kowanne in na taɓa zan yi deleting ɗin shi, kowanne idan na taɓa zan yi deleting ɗinsa. In ma na wata ɗaya ne da ya wuce zan shiga this month ko kuma January 2020 ko 2019 ko 2018, kowanne ma dai zan iya zuwa in je na delete. In na koma gurin delete ne wurin searching din nan za ku ga kawai abu searching din ya zama saura guda ɗaya, babu wato ainihin sauran searching din na riga na goge su. Wannan shine yadda za ka yi deleting din duk wani searching da kai a Facebook. Abu na gaba shine dark mode. Mutane da yawa in suna harkokin su ma ta waya gaba ɗaya za ga cewa ba sa son su dinga ganin farin haske, sun fi son wayar tasu gaba ɗaya su mai da ita dark kawai. Kowane application ma ga sun mai da shi dark, yanzu suna cewa ya za mu mayar da kaza dark. To in kai kana son ka mai da Facebook ɗinka dark mode, yadda za ka yi shine daga nan sama ɓangaren dama ga dot guda 3 ko kuma in ce jan layi guda 3, za ka taɓa wannan jan layi guda 3 ne. In ka taɓa zai kawo ka nan gurin, in ya kawo ka za ka yi scroll ne ka tafi can ƙasa, ana tafiya can ƙasa daga nan ga ƙarƙashin settings ga dark mode, za ka kunna dark mode ne, ga wanda alama ta kunna a gaban dark mode, za ka taɓa wannan alamar ne. In ka taɓa wannan alamar za ta kunna, ga dark mode ya kunna. Duk inda ka shiga za ga cewa Facebook ɗinka ya zama baƙi wato dark. In kana son kuma ka kashe, za ka ƙara koma gurin nan ne ka je ka taɓa button ɗin kashewa, gashi nan ka kashe kenan.
wannan shine yadda zaka kunna dark mode sannan ka kashe a Facebook. Sannan shi Facebook normal, asalin Facebook normal ba shi da wannan dark mode, iyaka Facebook Lite ne yake da wannan dark mode. Abu na gaba shine hide number. To ita wannan number tamu wato ainihin da take kan Facebook ɗin, mutane da yawa suna amfani da ita ta hanyar da bai dace ba. Sai ga mutum ta wannan number ta kan ya ɗauko amma password ɗinka baya wuce number waya ko kuma wasu nambobi daga cikin number waya ka, sai ga yayi creating, yayi guessing, kawai ya samu password ɗinka da number ka, kawai sai ga yayi login account ɗinka, shikenan ya ma hacking ɗin account. To in dai kana son ka ɓoye number wayarka ta wato ainihin Facebook yanda kai ba wanda zai iya ganin number ba ko da ya shiga information ɗin, to yanda za ka yi shine daga can sama ga wato ainihin alamar information ɗinka, za ka taɓa wannan alamar. In ka taɓa zai kawo maka nan gurin, idan ya kawo maka nan gurin a saman friends ɗinka da photos ga edit public details, za ka taɓa wannan edit public details ɗin. Idan ka taɓa za ka yi scrolling ka zo can ƙasa ga edit your about information, edit your about info, za ka taɓa wannan edit your about info ɗin da zai kawo ka nan gurin. Yana kawo ka nan gurin, haka ma yake a Facebook, asalin Facebook wannan alert kenan. Yana kawo ka nan gurin ga alamar mobile ɗinka wato phone number, a gaban shi ga alamar pencil ko kuma alamar pen, za ka taɓa wannan alamar ne, kana taɓawa zai kawo ka nan. To in ka kula a gaban number taka za a ga cewar ga alamar duniya, sannan ga alamar wato ainihin arrow a gefen alamar kenan, za ka taɓa wannan alamar ne ta duniya. In ka taɓa ga public kenan, duk wanda ya ganka ma ko ya sace ɗinka ya shiga information ɗinka, kawai definitely ko da waye ma kawai zai ga information ɗinka, zai ga number wayarka. Sannan ga friends, a abokananka ko a abokananka na Facebook, wato ainihin wanda kuke friends da su a Facebook, kawai in su kake so kawai su ga number ka, su ma za su iya, ba tare da kowa ya gani ba, sai su ɗin kaɗai za su iya gani friends. To a zamanin nan na yanzu ma wani kawai tuyo ma Facebook friend request zai, wani ma za a ga bai ma san mutum ba, kawai sai accepting. To sannan kuma abu na gaba shine ga only me. To wannan only me din za ka taɓa. In ka taɓa wannan only me din, za a ga abin yanzu ya tashi daga alamar duniya ya zama lock, wato kai kaɗai ne za ka iya ganin wannan number ta. Sannan ga done a ƙasa, ga done, this will be kept private, ga done, za ka taɓa wannan done ɗin ne, kana taɓawa shi kenan ka yi saving. Yanzu kai kaɗai ne kawai za ka iya ganin number wayarka, babu wanda in yi searching information ɗinka, idan ya shiga wato ainihin ya shiga searching ɗinka, ya shiga gurin information ɗinka, ba zai ga number ka ba, domin ka riga ka ɓoye ta. Abu na gaba wanda shine cikon na 5 ɗin shine download video, yanda za ka yi downloading ɗin video a Facebook. To mutane da yawa za a ga sun ga video a Facebook sai suka ga ba dama su download ɗin, sai dai kaga sun yi saving, suna so su zo su kalla, ko kuma ko wani application ko video ko Facebook wane ne. To in kana son kai downloading in video daga Facebook ya dawo kan wayarka, za ka iya save a tare da ka sha wahala ba. To yanda za ka yi shine za ka shiga gurin manhajin bidiyo ne, ko kuma kowane bidiyo mutum ya yi posting. Misali ga bidiyo na ana, misali ga wannan bidiyon Fantamu, misali wannan bidiyon so kake ka ɗauko shi ka yi downloading ɗinsa ya dawo kan wayarka. To mun yi bayani sosai, za mu ɗaura link ɗin wani bidiyo a ƙasan wani bidiyon inda muka yi bayanin hanyoyi kala-kala da za ka yi downloading ɗin bidiyo daga wato ainihin kan Facebook da dawo kan wayarka cikin sauƙi. To yanzu misali bari na nuna muku wata hanya guda ɗaya. Yanda za ka yi shine za ka taɓa daga can saman bidiyon ga wasu dot guda 3 a jere, za ka taɓa wannan dot guda 3 ne, zai kawo ka wa'annan rubutun. A wa'annan rubutun daga nan ƙasa ga copy link, za ka taɓa wannan copy link ɗin, gashi nan link to post copy to Calibot. Yanzu ka riga ka yi copy link ɗin, za ka fito waje ne. Idan ka fito waje zai zama na cewa kana da Opera ko kuma kana da Bitmate a wayarka. To Bitmate ɗin nan misali ni ina da Bitmate, misali Bitmate za ka taɓa, wannan shi ne Bitmate ba. To za a gama kawai abin ya kawo ma anan. To ala misali ma ba shi ya ɗauke, to ya ɗauke ko, yanda za ka yi shi ne za ka tafi wurin searching, daga can sama da wurin searching ne yake, misali za ka tafi sai ka je ka danne wurin searching ne, zai nuna ma paste, ga paste ne, za ka taɓa paste. A nan gaba ga go, za ka taɓa wannan go ɗin ne, kawai zai sambaɗe ya tafi. To yana tafiya, shi nan yana tafiya.
kaga in ya tafi zai kawo kan in kai scrolling za ga bidiyon nan. Sannan a ƙasan bidiyon ga wani dot, ga wata alamar ja ta fito da alamar download kenan, da aro yayi ƙasa alamar download kenan. Zaka taba wannan alamar ne, kana taba zai nuna ga quality kala wani quality kake so ka dauko bidiyon akai. Misali bashi a 540 din, misali ina son na dauko bidiyon a wannan quality, ga download ya riga ya fito already. Amma kun san Bitmain application ne wanda wato ainihin zaka yi download din bidiyo tare da ya dawo kan wayarka. To na fara downloading, na tashi can sama gashi nan ga bidiyon yana downloading, kuma bidiyon yana downloading. Ga bidiyon ne yana downloading, kun gani download complete. Idan na shiga manhajin bidiyoyi na ko file manager ko in ce MS Player kenan nake kallo misali, in na shiga zan ga wannan bidiyon yana nan. Na shiga za ga bidiyon yana nan. Kun ga bidiyon na fito a can sama gashi nan new. Kun ga bidiyon already na riga na yi da shi. Wannan shine cikon na 5 da ya kamata duk wani mai amfani da Facebook ya san waɗannan abubuwan. Sannan kar ku manta ku yi subscribe din wannan channel din, sannan ku taba alamar kararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Shi wannan subscribing din kyauta ne, in kai subscribe din nan ba za a ja ma komai ba, ko za ku yi ne domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku yi liking din bidiyoyin nan. Sannan ga masu tambayoyi ko kuma suke son su ba mu wasu shawarwari za su iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.